العلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى تحت كتاب باب ما جاء في الاستسقاء: اللهم ظهور الجبال، فوقفنا عند قول مالك، وقال يحيى قال مالك: في الرجل فاتته صلاة الاستسقاء وأدرك الخطبة. أنت بي إمام مالك متني يازو وجن صلى استسقاء سيترد أن إدد صلى يسام خطبة يازو يترد أن إدد صلى أنا خطبة يزونا أكي خطبة دشي، فأراد أن يصليها في المسجد أو في بيته. سيأكل تنبي إمام مالك واندى يزو أن إدد صلى شاير ويسام خطبة ينا سن يسلل أما صلى كو أجدا ميكي هكونتي أو في بيته إذا رجع. قال مالك فتواندى إمام مالك بارشيتي هو من ذلك في ساعة يتي بادا موا إن يقداما يراما إن بيقداما بكاد يباب كومي إن شاء فعل أو ترك. فتوان إمام مالك كنا تدي إن داك تنبيك أكتشي تميكي هكونتي إمو تيذو ترد عن إدد الصلاة إستسقاء يسام خطبة زي راما كوبا زي راما با أما صلاة كو أجدا سيكتشي. قال مالك هو من ذلك في سعة. قال مالك هو من ذلك في سعة إنما أنا وانا أن يلوتا إن يقداما يراما إن يقداما كري راما إن زي راما يقداما أما صلاة يقداما أجدا دبا مسألة أتكون أنا. باب الاستمطار بالنجوم. باب ديزونا دنغنتا سوكروا زوا توراري أتي سبورة توراري توراروا كذا شيني مكساموروا شيني كذا كذا تميكي حكونشي. قال حدثني يحيى عن مالك عن صالح بن كيسان عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة ابن مسعود عن زيد بن خالد الجهني أنه قال يتي صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية. منذ الله يأمنا صلى الأصباح يأمنا جاغوراً شيء صلى الأصباح الحديبية على إثر سماء كانت من الليل باين صلى الأصباح مكيتو درن دا أكوا يقريك صلى الأصباح أنسى مروة الله يسوك الدروة. فلما انصرف منذ الله إدد صلى الأصباح أقبل على الناس شيء فسكنت متاني هنا كلنسو فقال سيتي مسو أتدرون ماذا قال ربكم كنسن أبند أبنجي جنكو يفتا أتدرون ماذا قال ربكم كنسن أبند أبنجي جنكو يفتا قالوا الله ورسوله أعلم. قال يتي منذ الله صلى الله عليه وسلم يتي قال يجي الله مدوكاكين سركي يجي أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بي يجي باي ناسون كسكشي بيو وانسوسون واي غري سنة إيماني داني سن بادا كسكيا داني سن يدد كدا يتكانا دا إيكونا دا إسانا وانسوكما سن واي غري سن كافر تيمين دو سوى نيني مؤمني سوى نيني سوكا كافر تي كوسكا بطل تي. فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن به كافر بالكوكب. أما من قال وانديك مطرنا أي من روان سمني بفضل الله دقا فضلا الله مدوكا كنسركي هكا أكتش واسألوه من فضله كوروكي الله دقا فضلا سا ورحمته دجنكا سا درحمات سا فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب تو wannan shine yayi imani da ni ya kafirce ba taurari. واما من قال
مطرنا بنوء كذا وكذا أما وأنت سكتي أي توراة روا كذا ده يبتو شين إسا أكا سامو روا أي روا نند مكا سامو سنديا شين توراة روا توراة روا كذاني أنا فهمت فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب wannan shine kafirci ya kafirce da ni yayi imani da tauraro me taurar me waye ke saukar da ruwa Allah shi kadai yake iya saukar da ruwa shine kadai yake iya bayarwa shine kadai yake iya hanawa babu wani abin da ke da iko tare da ikon Allah madaukakin sarki sai ganin daman Allah kawai to wannan hukuncin wannan ba za a danganta ruwa da ce tauraruwa kaza shi ya sauko ta to shine sai Imam Malik ya kawo hadisi ko da yake an yi zantuka kan wannan hadisi yana cikin hadisan da Ibn Abdul Barr Numari da kansa yace ya bincike su ya bincike wannan hadisi baki daya ya kasa gano yaya Malik yaya aka wannan hadisi ya kasa inganta sosai wa haddathani an Malik انه بلغه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول بلغات كنا مالك يجي بلغه لاباري يا ساميش جوا منزون الله يجي إذا أنشأت بحرية ثم تشاءمت فتلك عين غديقة إنما أنا إمام مالك يكاونا حديثة كنا إذا أنشأت بحرية وإن حدري يتاسو دقا تيكو سيي هنيا شام توانننا نونا جوا حدري زا أيمي روا زا أيمي يوا إذا أنشأت بحرية إن حدري يتاسو إسكا تتاسو دغا تيكو سأنن سي تيشام توانننا نونا جوا زا أي حدري روا مي يوا كي كاكا وانا حديث إمام مالك يكاو ينا نونا جوا إمام مالك ينا غنين جوا جد زهفي وانشا حديث إني زمنا manzon Allah ya faɗi wannan to sai a fassara cewa waɗanda suka yi itiqadi kenan amma wanda ya zama al'ada ne ake fada ba wai itiqadi ba ba zai zama kafiri ba shi yasa yace ya kawo wannan hadisin an fahimta to wannan hadisin kuma abinda malamai suka fada qala al-imam wa hadha hadithun min al-ahadith al-thalatha allati balagathu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam وليس توجد لغير مالك وانا حديث اذا انشات بحريه يجي هنا cikin hadisi da suka isa murin imam malik amma banda imam malik ba wanda ya rawaito wannan hadisi hadisi na farko shine al hadith al awwal inni la ansa aw unsa li as sunna manzo Allah ce ni abinda ana mantar da ni ne ana sa na mance na yi mantuwa ne saboda mantuwan da ya faru abinda mantuwan ta ya haifar ya zama sunna da manzo Allah yayi sahau ya manta a cikin sallah yayi kaza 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 ba a gyara sallan ba ai ya zama sunna abinda manzo Allah wannan hadisin kenan al hadithu thani idza ansha'at bahariya thumma tasha'amat fatilka aynun gudaiqa al hadithu thalith istaqimu wa lan tusaw وقد قيل ان هذا وهذه وهذا وحده ياتي مسندا سي مالن يجي غبا دچوا ابن العربي المالكي يجي ومما ادخل مالك ايضا في كتابه ينا cikin abubuwan da imam malik ya saka a cikin littafinsa wala yujadu an ibn umar sa'annan an bincika duk wa'annan hadisan ba wanda ya rawaito su daga ibn umar walam ya'khudh huwa biha shi imam malik kansa bai dauki wannan hadisan da ya rawaito yayi aiki da su ba qauluhu fadash la ba'sa bi fadli almar'ati ma lam takun ha'idan wai babu laifi mace ta wanka da ragowar ruwanta za a yi alwala ko wanka da shi matukan ba ta ba haila take ba suka ce imam malik kansa ya faɗi wannan ne amma bai aiki da wannan abu saboda mace tana haila ta zama najasa kenan a'a haka manzo Allah ce ai hailanki ba cikin hannunki yake ba alaysa kadhalik manzo Allah yana ichi kafi ya miku kansa yana masallaci miku kansa matarsa ta taje masa gashin sa kuma tana haila alaysa kadhalik yana kwanta abin nan yana karanta alqur'ani alhali kaza da kaza da kaza wa tarkul qira'ati khalfal imam
وغير ذلك. معنى رشن كرن تفاتيها باين لما ينا تشكين أبن إمام مالك يرويتو يكربو أما بي أي بايا أي كده ولا أم فهمت؟ ده مو كرن توجه أي أم بينا مسألة أبن ابن عبد البر أم بينا أبن ابن العربي يجي bayan an ce an ce an ji an dawo yace abinda yafi daidai shine karanta Fatiha bayan lima. To amma malikiya ba sa karanta Fatiha bayan lima, alaysa kadhalik? Har ma yace waqra idha qara al-imam mukhafitan waskut idha ma kana za'ilani, alaysa kadhalik? To akan nasosin da suka tabbata sai muka ce waqra idha qara al-imam mukhafitan وكذا اذا كان ذا الى ما غيرها بتقاري با وغير ذلك. وهذا كله ادخله عن ابن عمر ولم ياخذ هو به ولا عمل به شي سان كان مالكيانشي sai ka san yadda zakai malikiyancinka yanzu kana daukan hukunci ne kai tsaye daga imamu malik kai tsallake ko ka tsallake me meda menene suna da yawa ko meda menene farawa da me gudana ne yaqulu ya hal qurtubi yudari almutarji musubat alghaffari alaysa kadhalik qurtubi ahlari ashmawi azhalu menene da menene har kaje risala har kaje mukhtasar sa'annan المجران ده سكر رويتو إلمي وجن إمام مالك سو عبد الرحمن ابن القاسم ده سو وانيني ده وانيني ذاك كمسألة ده سو كان سنسا مصاباني ده إمام مالك وانا يشيغ عبين ده يجي وجن إمام مالك وانا كم يشيغ عبين ده يجي وجن إمام مالك ميسا حكا يكيف هروا سو إمام مالك سونا إلمان تد إلميني دان الله باسو سيكي أسان سكو أچي سن إيابا عبين ده يكي وحال ده ني ده كي in zaka zauna tsakaninka da Allah kai tunane kan gaskiya kake ko ba kan gaskiya kake ba wannan matar taka da kake mu'amala da ita da gaskiya kake ko ba da gaskiya kake ba amma in zaka fada ta fada so kake kai me ita kuma so take ta yi me to ka gani shikenan shi sai yace aka ce qul inna ma a'izukum biwahidatin an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna mas'ala in yawa ni da kai muna son mu cimma gaskiya ga mutane 20 suna zo ne suna jin mu an tashi kan gaskiya duk abin da zan yi so nake na yi me kai ma duk abin da zaka yi so kake kai me to shikenan ba za a cimma nasara ba shi yasa kai da matanka ba za ku taba fahimtar juna ba an fahimta ya zaka yi sai ka tsaya tsakaninka da Allah ba ruwanka da wacece ko wane ne ko wace ne shi a'a tsakaninka da Allah menene saboda abinda ake so shine me bambanci tsakanin dan adam da dabba tafakkuri tunani hankali tazakkuri thumma tafakkuri thumma ta'aquli ta'aqul thumma at-tafaqquh to ka zama malami kenan an fahimta an fahimci wayannan mas'alolin to sai mu ci gaba kuma insha Allah qala wa haddathani an malik abinda muke nufi shine imamu malik suna karantarwa ne tsakanin su da Allah ba daukaka ku suna suke so da abinda suke so kenan da ba su kai nan ba da abinda suke so kenan da ba su samu ba abinda suke so ina gaskiya take shi yasa imamu shafi'i yace duk wanda muke jayayya da shi so nake Allah Allah nake naji abinda ya fada shine gaskiya to sha dan Imam Malik ya ce mini yau kaza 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 gobe sai ya ga abinda yafi bai ce a to na fada kuma zan yi me kenan zan warware abinda a yana sanin ga abinda yake daidai shi dauki wannan shikenan abinda yake so yaddan Allah ka yadda da shi ko kar ka yadda da shi ka bashi ko ka hana shi ba shi gaban shi ba abinda ke gaban shi ba kenan mun kawo misali zancen daura aure ko da aka zo wani ya auri mace cikin idda ba mun mai an mai mai ta shi tun muna cikin Buhari ba haka bane ba da Imam Ali ya zo ya gyara bayan an yi fatawa zamanin Sayyidina Umar to ta hanya Abdullahi dan Umar ne
zaka madogaran mazhabin malikiya da yawa ta hanyar ibnu umar ne to wannan masalan sai aka warware ta akan kaza sai labari yaya sayyidina ali yazo yace ga daidai sayyidina umar sai ya sai canza ya dauki daidai din yayi aiki da shi ba so yake ka yabe shi ko ya samu daukaka ba ya gama samun yabo tunda sahabi ne na manzon Allah Imam Malik tunda ya zama Imam Darul Hijra ka yabe shi ko kar ka yabe shi duk abin da zaka yi kana bata ma kanka lokaci ne yasa in yayi fatawa daga baya zo ya ga abin da yafi baya jin damuwa ko ji ya faɗi kaza ko menene dama abin da muke nema kenan gaskiya muke nema to gata an ganta shikenan sai ya kawo shi sa sai ga Ibn al-Qasim ya ce kaza wani kaza ya ce kaza duk almajiri Imam Malik ne kuma kowanne kai tsaye almajiri ne na Imam Malik yayi karatu wajen Imam Malik to shine wannan yazo ya rubuta littafi kaza wannan ya faɗa kaza shine kazo kana karantawa abinda aka karantar da kai din nan shine suka ce ai mazhabin Maliku kenan ai mazhabin Maliku shine aka ce haza mazhabin Malikiyya kenan ba mazhabin Maliku ba akwai bambanci tsakanin Maliku da Malikiyya kuma duk daya ne mazhabin Maliku da ban Malikiyya da ban Maliku da ban Maliku shine imamul mazhab shine imamu darul hijra Malikiyya kuma fa waɗanda suka zo daga baya suna lalabe suna neman yaya za a yi su samu kaza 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 suna karanta mazhabin to shi kuma in ka karanta muktasar cikin sharhi inda aka ce menene mazhabi a cikin sharhin muktasar menene mazhabi tun shekaru 20 mun faɗi wannan magana mazhabi cike ce mazhabi shine malami ya zo kan mas'ala bai samu nassi a kai ba sai ya iya kokarinsa ya cire hukunci a ciki shine mazhabi amma ba malamin da ya isa manzon Allah ya faɗa kai kuma ka ce kana da mazhabi ba malami ba lima ba malami bane ba baka balle ka zama kana da mazhabi saboda nususu shari'a nasusi na shari'a sun kasu kashi biyu nassun khas da nassun am in ka je kana neman ka cire hukunci ka nemi nassun khasun bil mas'ala ka rasa to malamai su suna da wasu binciko to mahiyan nususul amma sai je cikin nususul amma din sai ya kokari ya fahimci hukuncin da zai fitar a ciki to wannan kokarin da yayi ijtihadin da yayi din shine mazhabi kenan amma ba ka babbaki ɗayan su Imam Abu Hanifa Imam Malik Imam Shafi'i Imam Ahmad ibn Hanbal da kuwa ba wanda yace in kaga hadisi manzo Allah ka bari ka dauki mazhabi na yace idza sahha alhadithu fahuwa mazhabi in hadisi ya inganta to abinda nake riko da shi nima abinda zan dauka in aiki da shi kenan yace in na fadi magana aka zo ka samu hadisin manzon Allah aka san haka ka dau magana ta bai ce ka aje ba ko ka saka aka jefar da ita mana magana ta ba ta da kima matukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fa to a inda suka samu daraja kenan wajen Allah girmama manzon Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fahimta قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن أبا هريرة كان يقول أبو هريرة ينافداتي وإذا أصبح وقد مطر الناس مطرنا بنوع الفتح أبو هريرة شكما عندك يبدأ إن أكوا يقري أي رواحة مطرنا بنوع الفتح منين نوع الفتح تولار وانبودي كنا ثم يتلو هذه الآية ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك له وما يمسك فلا مرسل له من بعده يجي الله ne saukan mana da ganin daman sa da rahmatar sa kitabul qibla littafin alqibla alqibla ita ce inda musulmi zai fuskanta yayin sallah ya bauta ta ma ubangiji duk inda yake an fahimta ibtida'an bil ka'aba in kana cikin masallacin makka ba ka da alqiblan da zaka kalla sai ainul ka'aba
shi yasa zaka ga dukki wayo akai da'ira akai wannan na kallo wannan na kallo wannan na kallo wannan na kallo in ba cikin masallaci kake ba kana cikin garin Makka ne sai ka fuskanci inda masallacin yake in wani wuri kake daban a cikin kasashen duniya sai ka fuskanci ina jihar da masallacin yake misali in kai tafiya kaje kasashen turai ko kasashen wayansu menene da menene da ba san alqibla ba ba san menene da ba in kana in ka sauka hotel ka tambaye su ina Saudi Arabia take ai sun san map ai sun san menene da menene ko nan ko nan ko nan ko nan in suka ce ma ga inda Saudi Arabia take ka san inda Kaaba take ba haka bane ba ka samu jihar Kaaba in kana cikin masallaci ainul Kaaba ake so amma in kana wata kasar kana inda kake malamin har malikiya suka ce mustahili ne mutun na Kano ko yana Zaria ko yana Nigeria ko yana Africa ko yana me ya fuskanci ainul Kaaba yace mustahili ne ba zai taba yiwuwa ba manzo Allah ne kadai ya ci Madina aka saukar da duddai dubbaki dai manzo Allah ya gani ya ci da alqibla daga Madina sallallahu alaihi wasallam amma duk inda kake ko wane ne kai mustahili suka ce to abinda yake kuma mustahili abinda yake mutum ba zai yiwu ba zai yiwu mutum yayi ba ai ba za ka kallafa mishi yinsa ba to mi yaya za mu yi ina Kano ina son in sallah fuskanci alqibla ya za a yi yace sai ka fuskanci ina ne jiha ya zuba ainin Kaaba ake a jiha ina wace jiha Kaaba take jihohi guda nawa ne gabas yamma kudu arewa ba haka bane ba ina rana ke huduwa to ina to inda rana ke huduwa nan ne gabas din ka inda rana ke huduwa din shine gabas din ka in ka juya ka fuskanci me yamma ka fuskanci kudu ka fuskanci arewa ba lallai ne sai ka fuskanci ka dashi ka fuskanci ainin Kaaba ba to ranar kanta ina take huduwa ba gabas ba to gabasin kanta in ka da zaka yi rami guda 30 nan kullun ka kalli rana farko za ga nan wannan ta bullo gobe za ga nan ta bullo jibi za ga nan ta bullo ga ta haka za ta tafiya amma duk sunan su me gabas mahudan rana to shi yasa mallan ya nuna maka in ba cikin Makka kake ba ga yadda za ka yi ka fitar da alqibla an fahimta babu nahyi an istiqbal alqiblati wal insani ala hajatihi yace babin da yazo na an hana mutun zai tsuguno ya je ya zauna yana fuskantar alqibla da al'aurarsa sai ka ba alqibla kada ka ba alqibla gabas ko ba gaba ko baya sai ka fuskanci wani wuri daban sharriku aw gharibu alaysa kadhalik to sai malamai suka ce in za ka yi a fili kenan sararin Allah amma in cikin banɗaki ne cikin gida ne cikin banɗaki ka kulle kofa suka ce babu da ba laifi duk inda ka fuskanta ba laifi wala hadathani yahya an malikin an ishaq bin abdullah bin abi talha ar rafi bin ishaq maulan li ali shifa wa kana yuqalu lahu maula abi talha أنه سمع أبا أيوب الأنصاري صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بمصر يقول والله نارز إلى الله ما أدري كيف أصنع بهذه الكرابيس هذه الكرابيس أي هذه الكنف الكرابيس وإنما أن أكون يا زيد سو يا زيد ترد عنك جناس يا زيد وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذهب أحدكم إلى الغائط أو البول فلا يستقبل القبلة ولا يستقبل القبلة ولا يستدبرها بفرجه دغاشي كuma mun zo mun tarada ban dakuna an giggina su akan akasin yadda muke su to ya za a yi da su bala wa hadathani an malik an nafi'in ar rajul min al ansari annahu sami'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanha an tustaqbal al qiblatu li gha'itin aw bawlin وشيتي باب الرخصة في استقبال القبلة لبول أو غائط يتي باب انك ينون وانشان حنين دا اكي اينسا سوچ ان كانا چكين بان اكيني كاسا خوفا كا كل كو انجينا انجيني انروفي زاكا يفسكنت كو انا باب كومي قال حدثني يحيى ام مالك عن يحيى بن سعيد ام محمد بن يحيى بن حبانا عن عمه واسع بن حبانا عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول عبد الله بن عمر يرحب ترشيوا إن أناسا يقولون وإن سمتاني سنا فترشيوا
إذا قعدت على حاجتك فلا تستقبل القبلة ولا بيت المقدس. الله نعم رشي متى إن تشيوا إن ذاك يسقونه كذا كفوس كنشا القبلة كذا كفوس كنشا بيت المقدس. أبين دس كيف ذاكينا؟ سيتي قال عبد الله إتي لقد ارتقيت على ظهر بيت لنا إتي تبس والله ناهو سما أجدم. فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على لبتين لبنتين سنة كما نزو الله صلى الله عليه وسلم يناس وغني أكن توبالي قدابي مستقبل بيت المقدس ينا كلم بيت المقدس لحاجته كما يجيب يا بكات السني. ثم قال سأل نسيتي لعلك من الذين يصلون على أوراكهم على كنا تشيو اندسكي صلى أكن مزونين سكن دواوكا سكينا. قال قلت لا أدري والله لكي والله ما سني با. قال مالكم إنما أنا هو النقد يعني ذلك يسجد ولا يرتفع على الأرض متين زي سجدة بزي دقا باين سبدا قسما سي مني دقسا مانا ينازوني زي سجدة كينا يسجد وهو لازكم بالأرض. تو عبين دابلا يدن عمر كيفا داكينا يا جي يا هو زي شكينا حفظة با أكوي إرقوان سبا جينا منزو الله با سي ليكو سي حنقو منزو الله أسغني أبن داكي ya hango alama ya gani me akai ya akai Abdullahi dan Umar ya gani duk zantuttukan da malami suka fada hadisi ya tabbata haka. To wannan yana nuna cewa in cikin ban daki ne an gina an rufe koko an kewaye duk inda ka fuskanta babu laifi. Babun nahyi anil busaqi fil qibla babin da yazo na an hana mutun yayi tofi majina ko kaki ko menene ya pesa a bango dake alqibla. An fahimta duk inda kai ba a su amma mafi tsanani a alqibla. Wala hadathani yahya an malik an nafi' an abdullah ibn umara anna rasulullah sallallahu alaihi wasallama ra'a busaqan fi jidar alqibla fahakkahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga tofi ko majina ko kaki akan bangon alqibla ya bushe sai kankare. Thumma aqbala ala an-nas fa qala sa'anna yafuskantu wajen mutane sai yace idza kana ahdukum yusalli fala yabsuq qibla wajhihi. In ɗan kuna sallah tofi kaki yazo masa kada ya tofa a gaban shi. Fa inna Allah tabaaraka wa ta'ala qibla wajhihi idza salla. Allah na fuskantanka in kana sallah sai ka kiyaye wannan ladabi. Qala wa hadathani an malik an hisham ibn urwa an abihi an aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wa sallama anna rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ra'a fi jidar alqiblati busaqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga tofi ko makaki ko yau a bangon alqibla aw mukhatan aw nukhamatan fa hakahu sai kankare. Babu ma jaa fi alqibla babin da yazo na yaya akai aka samu alqibla aka dawo ana fuskantar Ka'aba da aka dawo an yi hijira an zo ana wata 16 ana kallo ana fuskantar Baitul Maqdis ana sallah. Qala hadathani Yahya an Malik an Abdullah ibn Dinar an Abdullah ibn Umar annahu qala yace bainama annasu bi Quba fi salati subh. Yayin da mutane suke masallacin Quba suna sallan asuba iz ja'ahum atin sai wani yazo musu fa qala sai yace inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad unzila alaihi al-lailata qur'anu. Suna cikin sallah sai yace jiya da daddare fa an saukar ma manzon Allah al-qur'ani aya kenan. Wa qad umira an yastaqbila al-ka'aba kuma an ce an umurce shi ya fuskanci Ka'aba. Fastaqbiluha sai sa ku juya ku fuskanci Ka'aba. Wa kanat wujuhuhum ila sham fastadaru ila al-Ka'aba. Da suna kallon Baitul Maqdis ne da aka fada sai suka juyo a cikin sallar suka fuskanci Ka'aba. Kaga aminci da amana kenan ko ma haka ba abin da kuka sani da nasi kuma kuna yi shekara na wata nawa. Sannan wani mutum ɗaya zai ce a ajiya fa an saukar da aya an ce shi kowa ya juya saboda an san ba yadda za a yi ai ƙarya a cikin wannan masala. Shi ne aka ce za ka karbi khabarul ahad za ka karbi menene da menene ana bukatar amana da gaskiya da amana.
to lokacin da suka fuskanci baitul maqdis suna sallah din lokacin an canza alqibla don ya ce jiya da daddare ka saukar da wannan aya yaushe fuskanta ka'aba ya zamo kenan jiya da daddare to ga su sallan asuba su suna kallon baitul maqdis sallar su tayi ko ba tayi ba saboda me eh ba me ba su da me ba su da masaniya لا تجريم إلا بأقوبة ولا أقوبة إلا بالنص بعضاً جين سيدا موتا تاكشي كايلي في ذاك زوكا جيكا بياكا ذاكا ذاني دي دان كاروتا دي سالتي آآ شين شبك آآ دا كاتب فدا من شوابا أسيوانا ني أي سي كاپا دا من شوابا أسيوانا إن زونا سيا دو نايلي في يزوزا أكاماني to shi yasa in ana son a tabbatar da abu shi ya ce a buga cikin jaridu a fada gidan radio kowa ya sani amma ku kafa doka ka kafa doka ba wanda ya sani kuma ka zo ka kama ni don na keta wannan doka ka fada min cewa an hana tsayuwa a nan ne ka hana cewa ba za a taba wannan ba ne ka hana cewa a ba kafa da mutum to shi yasa sai na yi laifi laifin nan kuma ba zai tabbata a kaina ba sai ka sanar da ni cewa kaza laifi ne kuma sai na yi amma in baka sanar da ni ba naje nayi to me zafi ina ruwana da kai alaysa kadhalik la uqubata illa bit tajrim wala tajrima illa bin nas ba zai mutum azaba ba sai an kashi bashi da laifi laifi baya tabbata sai in an sanar da shi qala wa hadathani an malikin an yahya ibn sa'idin عن سعيد بن المسيب أنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أن قدم المدينة مزون الله صلى الله عليه وسلم يا صلى باين أن إسو مدينة 16 شهرا وتقوم شاشدا شكرات إيدا وتانو كينا هدو نهى بيت المقدس أنا كلم بيت المقدس ثم حولت القبلة قبل بدر بشهرين سيأكا چنز القبلة قبل بدر كافين ياكم بدر دوتا بيو قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عمر بن الخطاب قال ما بين المشرق والمغرب قبلة إذا توجه قبل البيت سيدنا عمر سيكاو قائدة يتي ما بين المشرق والمغرب قبلة تسي مالا يتي قال علماؤنا من يمالكيا سكتي قوله ما بين المشرق والمغرب قبلة يتي يصح ذلك إذا كان الرجل جنوبيا أو شماليا يتي سين كان جنوب كو شمال شيني انك فدورنا مغانا زي دي فإذا كان ذلك صح أن يقال فيه ذلك وإذا كان مشرقيا أو مغربيا لم يصح أن يقال فيه ذلك in gaba sai ke kuce yamma ba za a ce mishi ba za a wannan magana ba za ta yi amfani wajen shi ba wa haythu ma kana duk inda mutun ya kasance wannan babban maganar kenan wa haythu ma kana duk inda mutun ya kasance falyatamidil jiha ya nufi jiha in ina cikin masallacin makka abinda yake wajibi a kaina in kalli ka'aba amma in na fita ina wata kasar abin da yake wajibi akai na jiha ma ma'ana jiha jihar da Ka'aba take wace jiha Ka'aba take ha gabas ya zai isa gabas inda me inda rana ta hudu to rana din in ta hudu anan shikenan daga nan za ta hudu a kullu tana tafiya tana tafiya tana tafiya ne amma duk menene tun daga farkon sahu har zuwa can me ake ce da shi gabas ba za a ce ma ka rabu da gabas ba sai ka yi me ko ka fuskanci nan ko ka shine ka rabu da gabas to shi yasa masu tsanantawa in an tsaya sai a juya haka a ba a ce ka fuskanci Ka'aba ba a ka fuskanci jihar da Ka'aba take wace jiha Ka'aba take gabas in me ke nuna mana cewa nan ne gabas mahudowar rana shikenan wanda ba su fahimci wannan ba suna kawo akwai wani da ya je ya shiga computer ya duba ce malam ai wannan Usman ne muazzin mai kiran sallah ya ce malam ai duk masallatin Kano ko Najeriya ba su kallon Ka'aba sai masallacin ka kadai a dorai
wai duk Ethiopia suke gallo a Addis Ababa, wai duk Addis Ababa suke kuma ya sa ba kwamfuta ya ta nuna maka yana ta wahala yana bata lokaci ya wahal da mutane akan wayannan abubuwa. To sai aka ce ba fa Ka'aba aka ce ka kalla ba, hakkin kallon Ka'aba wanda yake cikin masallaci ne, amma kana inda kake kasar jiha Ka'aba ake so ka kalla. Ina jiha? Ina ne jiha? Gabas. Shikenan ka fuskanci gabas, shikenan ko. Fali atamil jiha wal yahfaz al mail wat tayammun ila al mashriq imma lat daruhu fi shimal ila al maghrib wal tayammun ila al maghrib imma lat daruhu fi shimal ila al mashriq wa hakaza mithluhu fi jami' al jihad. Abinda ake so karshen magana yace yataharra al qasd wal qasd an nahw, yataharra al qasd wal qasd an nahw. Wai me kenan ikirdadi ikintaci ina bangaren inda Ka'aba take, dinke nan sallar ka ta yi, don sun tabbatar cewa mustahili ne kana wani wuri a ce ka fuskanci dakin Ka'aba, ba za ka iya ba. Abinda kuma mutum zai iya ba, ba za ka kallafa mishi ba. To in ka kalli jihar fa fa aina ma kuntum wallu wujuhakum shatr al masjid al haram, ma ma'ana shatr al masjid nahwa al masjid al haram? To abinda ake nufi kenan. Babu ma jaa fi masjidin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, babin da yazo game da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akhir masjidin banahu akhir nabiyyin fi akhir madinatin sakkanaha akhir nabiyyin sallallahu alaihi wa sallama. Yace wa atyabul aish lana fi taybata fi dhilli maulana nabiyyil mustafa dahruhu qab absaru ba'da ba'sihi wa yace law kana man yajhaduhu hayyan lama ankarahu li annahu ruhul wara sallallahu alayhi wa sallam. Wa haka bane ba, haka yace uhibbu rasulallahi shawqan wa hisbatan la'alli gadan urwa alladhi kuntu azma'u. Yace uhibbu rasulallahi, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawqan wa hisbatan, bige da neman lada. Saboda me? La'alli gadan urwa alladhi kuntu azma'u, dan la'alla litaraji wa laita litamanni. Atamanni huwa turidu shay'an la yaqa'u wa taraji turidu shay'an yumkin an yaqa'. Alaysa kadhalik? La'alli gadan urwa alladhi kuntu azma'u, wai ko gobe zan samu a kosar da ni kishin da nake buka da na ta fama da shi a duniya, ban gan shi ba, ban rayu da shi ba, ina son sa. In aka waye gari ranar lahira, ko Allah zai hada ni da shi sallallahu alaihi wasallam? Ba haka bane ba? Haka yace Muhammadu al-Mukhtaru jikan kinanata munasur rasulullahi harshe da zuciya. Wannan kuma yace mai gari Makka farin balarabi, mai Safa mai Marwa da Zamzam sallallahu alaihi wasallam. Qala hadathani Yahya an Malik an Zaid bin Rabah wa Ubaydullah bin Abi Abdullah ana Abi Abdullah Salman al-Aghr an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace salatun fi masjidi hadha khairun min alf salatin fi ma siwahu illa almasjid alharam. Salla a masallaci na wannan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khairun min alf salatin fi ma siwahu, daidai yake da yafi wani salla so dubu a wani masallacin, illa almasjid alharam, sai masallacin Makka. Ma'ana ka yi salla masallacin Darul Hadis ko masallaci a Kano, sai ka yi azhar so dubu tukun, ka yi samu azhar wanda ya azhar dai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadl azim, alaysa kadhalik? Qala wa hadathani Yahya an Malik an Khubayb ibn Abd Rahman an Hafs ibn Asim an Abi Huraira أو عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي
ma baina baiti wa minbari tsakanin gidana da minbarina raudatun min riyadil janna dausayi ne cikin dausayin aljanna wa minbari ala haudi yace minbarina kuma yana kan tabki na ne farko abinda manzo Allah ya faɗa kenan sai kai imani da shi yaya haka zai kasance duk malamai abubuwan da suka faɗa ai kaza ai kaza ai kaza karshe abinda yafi zama lafiya shine in masallacin manzo Allah na da wannan daraja da take yake da shi sa'annan rauza kuma tana da darajar da in ka zumbi rauza kana ibada zaka samu albarka zaka samu albarka mai dimbin yawa saboda manzo Allah ya yabi rauza din su sa'annan kuma cewa da yayi minbari wa minbari ala haudi minbari na yana kan tabki na suka ce me yiwu zai yi ranar lahira Allah ya dauki minbarin ya dora saman tabki duk abinda za a ake nufi shine akwai albarka cikin san manzon Allah da kaunar manzon Allah da musalla masallacin manzon Allah da yabin manzon Allah da duk abinda ya danganci manzon Allah albarka ke ciki sallallahu alaihi wasallam قال وحدثني عن مالك عن عبد الله بن ابي بكر عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد المازني ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة باب ما جاء في خروج النساء الى المساجد باب ديزونا فتن ماتا daga gida zuwa masallatai ya halatta mace ta fita daga gida ta je masallaci sallah ko bai halatta ba zamu ji ko insha Allah قال حدثني يحيى عن مالك انه بلغه عن عبد الله بن عمر انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تمنعوا اماء الله مساجد الله kada ku hana bayin Allah zuwa masallatan Allah ma'ana kada hana mata zuwa masallaci yin sallah قال وحدثني عن مالك انه بلغه عن بصر بن سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا شهدت إحداكن صلاة العشاء فلا تمسن طيبا يتي كوماتا إن إنكو ذات صلى العشاء كنت شفيصة تراري تتفحك نمبا تراري جكنت قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عاتكة بنت زيد بن عمرو ابن نفيل امرأة عمر بن الخطاب وانما اتن سيدنا عمر كنا جد زافين سيدنا عمر انها كانت تستأذن عمر ابن الخطاب الى المسجد آتك ما اتن عبد الله دان ابو بكر دي رسول شي سيدنا عمر يا اوريتا دي رسول سي عبد الله ابن زبير شي كما اوريتا وانا شي اكا شي تازم ما اتن شهداء دو وانا كي سي يسامو شهداء يا اوريتا to ita mai take yi sai ta shirya zo ta ce ta san sayyidina Umar su baya sun ta fita sayyidina Umar ba wasa ko kura na mijin kura baya so ya gilma kofar gidan shi balle an fahimta sai ta zo ce zan je masallaci sallah kuma ta san baya so fayaskut sai shuru ta san baya su kuma ta ce zan je masallaci to ya zaka yi bata ce zan je kwanan asibiti ba bata ce zan je kwanan asibiti ba bata ce zan je wurin kaza ba zan je masallaci kuma sayyidina Umar ya san manzo Allah ce la tamna'u ima Allah masajid Allah fataqul wallahi la akhrujanna illa an tamna'ani wallahi zan fafita in tafi masallaci sai dai in ka hana kaga za ta hada shi da me kenan za ta hada shi da me eh wallahi zan tafi sai dai in ka hana ni fala yamna yayi tunani yayi lissafi sauka lafiya sauka lafiya ba sai ka kalle ta ma ka jawo sauka lafiya za ta hada shi da me shari'a za ta sa shi cikin me rigima ba haka bane ba ko ya zai duk zafin sayyidina Umar baya so ya kita ma shari'a fa eh qala wa hadathani an malik an yahya ibn sa'id akan wannan hadisin la tamna'u ima Allah masajid Allah imam malik yace
in mace ta ce za ta aikin to shikenan sai a tattauna la tamna'u ima allahi masajidallahi in mace ta ce za ta aikin hajji fa ko umra yayi zaka yi da ita kana da ikon ka hana ta saboda me saboda me eh ya yeah, masalan take da dan nauyi imam malik ya yayi nasi ma dan me a wannan kuma wata masala ce daban wannan masala ce daban malikiya sun yadda rufqatun amina amma zan hana ta in ba muharrami wannan masala ce daban ai baka hana ta ba kenan inda muharrami fa zan hana ta in ba to in da muharrami kuma fa to akan haka imam malik ya yi sabiya da yace haka mace in ta ce za ta gaida waninta za ta gaida uyayenta za ta gaida kaza kaza wani abu da yake dole akan ta a ba ta izini ta ce kada a hana ta an fahimta saboda an ce la tamna'u imam allahi maza dan abdullahi dan umar da ya kishin addini ce wallahi lanamna'ahunna ce wallahi za mu hana su gashi dan sun kirkiro abubuwa fitintinu iri-iri shafe-shafe da tufa ba ta kaza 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 sai na abdullahi dan umar ya ce manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allah ta kullu lallahi lanamna'ahunna ya faɗi mummunar magana da shi aka ce har ya mutu bai musu magana da shi ba ka saba mu sunna ɗaya manzon Allah ya ce eh ka ce a'a eh ban ji ba kishi eh to duk kishin ka da addini nana Aisha ai ta fi ka kishin addini tace wallahi da manzon Allah ya ga abinda mata suka kirkiro irin na iyayi da kwalliya da menene da menene da ya hana su to me yasa ba za ki hana su ba ke da kika gani eh eh kulle ta wancan lokacin hala wa haddathani an malikin عن يحيى بن سعيد عن أمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت لو أدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أحدث النساء لما نأهن المساجد دا من زو الله يا رزق يا غا أبين دا ما تاسوك كيركيرونا إيهي دا يا حنا سزوا مصلاتي كما منئه نساء بني إسرائيل كما يندا ما تن بني إسرائيل سوما كحناس قال يا يحيى بن سعيد فقلت لعمرة أو من أنساء بني إسرائيل المساجد سينتي ما أمرا ما تم بنو إسرائيل أن هنا زوا مصلاتيني قالت نعم سينتي إيه هكذا شي صحابي بما تنسى كو إتونا آتك شي كو وطا سينتي زان مصلاتي تبزي إيه هنا تبكو باياسو يما تدبارو زامني فيا تنزافا kaza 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 tace zan je masallaci an ce kar mai kwalliya mai kwalliya ba kar ba fesu bai to me laifi na kuma to sai shirya sai ya je labe hanya da tazo za ta wuce sai ya buge ta haka tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zamani ya canza daga nan sai ta juya ta koma gida kuma ba wanda ya taba ce mata kar ki fita kuma ta bata fita ba baya warware masalar ba wai bai halatta bane ba matarsa ce yayi magana yayi dabara yayi komai da komai tana da hujja a hannunta ya fito nan tana da hujja yayi kaza tana da hujja to sai ya fito mata ta inda bata sani ba da yake masallacin dan Allah take zuwa ba dan wani abu ba da ta ga abin da bai dace ba iyaye za ta wuce namiji zai buge mata abin nan daga nan ta tsaya ta koma gida kaga magana ta kare kenan ku اللهم هدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم تنال أعلى الرتب عش حياتك.
وقرأ صنوع